الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. Alhaji Alhassan Mai Wake ya yi kira ga matasa su rungumi ilimin addini da na boko. Ya bayyana hakan ne a lokacin da muke tattaunawa da shi. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أنزل الخاتم ما سبق ناس الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na farko dai muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya ba mu dama har aka zo za a yi wannan tambayoyi game da addinin musulunci. Ni sunana Alhaji Alhassan Yakubu Mai Wake a Ibadan. Alhamdulillah ina fatan Allah ya bani yadda za ni bayyana yadda al'amuran addinin musulunci ke tafiya. A ranka daɗe ganin cewa kamar yadda a nan jihar Oyo da masu sauran jihohi aka san Alhaji Alhassan da hidima wa addini musamman wajen zaburar da matasa akan mahimmancin neman ilimi da kuma gina masallatai a wurare da yawa. Nan kaɗai za mu so kai mana ƙarin haske dangane irin wannan hidima da ake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wallahi da rayuwata gaba ɗaya zuciyata rayuwata gaba ɗaya tana ga addinin musulunci. Saboda shi a nan jihar Oyo jiha ce mai albarka, jiha ce mai son zaman lafiya. Kuma alhamdulillah na farko dai nan Bodija ni zanna kuma na rayu tun ina ɗan shekara 16 na zo nan ko 14. Amma duk rayuwata tana kan addinin musulunci, addinin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko dai mun yi abubuwa iri-iri da ke na zabar da yara a koma ma Allah a bi iyaye sa'annan a rike Allah a rike annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a rike annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma a rike sallah biyar din nan azhur la'asar magarba isha isbai, sannan a nemi ilimi. Muna zabar da yara sosai a nemi ilimi, kuma mutum a rike gaskiya da amana. Don duk mutumin da ya rike gaskiya da amana ya rike addininsa hamsa salawatun nan biyar, to insha Allah Allah zai tsira da shi da abin da yake so. Kuma To ta ɓangaren maulidi da ake gabatarwa. Wajen maulidi wannan gida da muke ciki gida ne wanda muka zanna gare shi kusan shekara 40 da wani abu. Wato rayuwarmu duk tana ga son annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da za a yi maulidi ko ta ina an gaya mana za mu ji. Saboda shi yanzu ma nan Ibadan tun da ana yi a Sabo muke zuwa a Sabo so ɗaya ga shekara. Har yanzu alhamdulillah maulidi ya watsu ko ina. Har yanzu ga ana yin shi Sabo waje kuma ana yin shi nan Bodija wajen Shehu Malam Isa, ana yin shi Bodija wadda shi nan dai wurare ga mu nan wurin mu ma ana yin shi da kowace shekara. Ko ka taɓa tunanin shirya maulidi naka na kanka? Alhamdulillah ina maulidi ne na kaina a nan Bodija, na wajen a nan Bodija insha Allah da ni na matasa wanda ke matasan nan Allah ya samu Allah ya musu albarka. A jiya ma mun yi zama na maulidin da za mu yi wannan shekara mai zuwa insha Allah insha Rabbi. Ina ganin ranar Monday mai zuwa 1 ga wata insha Allah muna nan muna ta kokari muna ta tattara abubuwan dukiyoyinmu da rayuwarmu gaba ɗaya abin da muke zamu je mu yi hidima ta annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan insha Allah zamu ta kaura Aisha can Niger can gidanmu da muna yanka shanu ya kai 1000 da wani abu insha Allah. Ni kaina shanu guda 2 zan saya ina tare kuma wannan hidima
saboda annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za mu yi ta. Wato kenan ita wannan hidima wato ba a nan aka fara ba, a can gida aka gaji tun wannan. a gida muka gadi wannan tahiya ta tsari na maulidi na Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Yas da kuma Maulana Shehu Muhammadu Kawar Asha. Da gidanmu cin gidanmu shine auya babana ne, tun shine yayan mamana. A ƙarshe kuma to ko akwai abubuwan da za ka faɗa wanda yake ban faɗa a wannan hira ba? A wannan hira abin da zan faɗa, matasa su tashi tsaye su hukuka. Na ganin irin Shehu Halifa, Malam Ibrahim Inuwa da sauran mutane ga sanan koyaushe, matasa ga sanan wanda Allah ba ga sanan su karanta diwani, su karanta abubuwa na son annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To koyaushe duk mutumin da ya rike Allah, ya rike annabi, ai ya gama. Ya rike uwa ta, ya rike ubansa, ai ya gama da duniya. Ya rike hamsa salatun nan biyar, ya rike lazuminsa na sahi da marice, ya rike lazuminsa na zikirin juma'a. Ai wannan mutum ina ganin shi wannan mutum sai dai wani hali yayi. Ƙarshen rahoton kenan. Jamilu Umar Matazu daga Ibadan, hedkwatar jihar Oyo a Najeriya, Kalas Hausa TV.